suya sifatina sai da kaji da kayan sanyi. To jama'a ina dai muku albishir gagarumi a bangaren kayan daɗi musamman ma naman kaza. Idan kuna neman naman kaza mai daɗi mai taushi a je Murtala Suya. Murtala Suya idan kuna neman nama mai daɗi kaza ko ma menene in dai na nama ne ku je Murtala Suya. Akwai branch ɗinsu a Gwarzo Road sannan suna da branch a Zoo Road. Sai kun zo. Jama'a idan har kuna neman kaji ko nama ku je Murtala Suya. Akwai branch ɗinsu a Gwarzo Road akwai kuma a Zoo Road. Kar ku bari ya baku labari. Ko ɗawisu soyayye kada ka je ko ina nufi Murtala Suya. Dambun nama kilishi ku zo Murtala Suya. Wato abin da ya sa tun da na zo Kaduna ban ci suya ba kawai na saba da suya guda ɗaya ne wanda in na ci nake ganin shi ne suya mai kyau. Wato Murtala Suya wanda ke Kano. I wish za su buɗe mana wani a Kaduna. In ba haka ba wallahi zan bar Kaduna. Murtala Suya. Murtala Suya. Murtala Suya. Suya sifatina sai da kaji da kayan sanyi.